rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da wannan lokaci, fatan kun lafiya. Barkanku da ziyartar wannan YouTube channel na mai suna Mai Data Tech TV. In yau ne farkon zuwan ka, sai ka yi kokari ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. To yau muna da wani update wanda misali yanzu wasu ana sace musu waya, kuma ba su san yadda su yi tracking ɗin wayar ba. So in dai har Allah ya taimake ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, za ka ga yacce za ka yi komai da komai in Allah ya yarda. In dai wayarka tana nan, misali ɗauki sace ta kai, to lallai za ka ga inda take in Allah ya yarda. To yanzu za mu nuna muku ne saboda amma ku da kanku za ku iya gwadawa ku gani. Da farko za ka shiga Play Store, za ka je Play Store ɗinka da ke kan wayarka, za ka ɗauko wani application suna Find My Device. Find My Device. So amma abin da yake so ku sani shine ya kamata a ce wayar taku at least dai a ce ma location ɗinta kuna kunna shi, kuna kunna location ɗinta, saboda kawai dai wayanku ya zama location a kunne yake in case of irin wannan. So kun ga application mai suna Find My Device, Google Find My Device. So gashi ne yana da wajen mutum miliyan 100 da suka ɗauko. To kawai da ka je ka sauke shi, za ka shiga application ɗin kamar haka wale kasa. Za ka shiga, so inda muna da shi ba install zami ba, kawai shiga zami. So as far as already wayan da aka sace naka da email a kanta, so za ka zo nan gashi nan da aka ce continue as, to email din naka zai baka sunanka, ko kuma ka shigo nan gurin. Yawwa, so ko ka shigo nan gurin yacce kuka gani din nan, sai ka zaɓi email din da kake da shi. Wannan email ne da ke kan wayar mu. So da ka zaɓe shi kamar haka, kun ga to misali da shi aka sace wayar, kawai da ka zaɓe shi sai ka tafi as continue din a matsayin cewa shi kake so ka duba tun da yana kan wayar. So da ka tafi tracking din, za ka ga ya nuna maka tun da yana kan wayar waccan, amma zai before tun da yana kan wata wayar ne, daga wata wayar za ka duba, zai ce ka sa password ɗinka na email ɗin. Sai ka saka password, shikenan zai nuna. Allah yadda zai nuna muku ga inda wayar ku take da sunan gurin. To sai ku kuma akwai wani guri daga gefe da ya nuna alamun map. Kuna danna shi, zai yi kokari ya kai ku cikin map ɗinku da ke kan wayar ku. Shi yasa ce location ɗinku yana zama a buɗe da na wayar da za ka yi sacin ɗin da kuma na waccan wayar wacce aka sace. Sai ya zama dai stable dai, ko in ce available shi wannan ɗin shi location. Kana dannawa shikenan za ka ga map ɗin. To duk inda wanda ya sace wayar ya motsa, za ka gan shi. To za ka iya tafiya ka je kai tracking ɗinsa. So kuma akwai wani guri da za ka ga sun ce maka wayar ya ƙara. So kana zuwa kusa da shi sai ka danna. Kana dannawa za ta yi ƙara wayar. So bai isa kuma ya control ɗinta ba, ko kuma ka kulle ta, bai isa ya amfani da ita ba. So wannan shine a takaice. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana liking na wannan bidiyon. Yawwa, so mun gode. Zan dai rubuta muku sunan app ɗin again a description.